rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Suna na shamsu. Na fada tarkon soyayyar kawarki ne Asma'u. Dan girman Allah a miki cikin ta soyayya. Kuma duk duniya ke kadai ce da zaki iya taimaka wa zuciyarta domin ta samu muradin ta. Yanzu kai ka dube ka kana almajiri da kai ka sake ka fada soyayyar naka wallahi ummi inda kin san halin da zuciyarta take ciki da irin bugun da take yi da kin taimake dakata mallam wallahi idan bakin ka ya sake furta wannan kalmar da kake son ka fada da shi daga bakin ka na rantsi da Allah da lahira sai ya fi ka jin dadi ban yi mamaki ba saboda ke dama yar tallaci الذي وايدي يا انا صدقك يا يما بات ده هنكلي هي تنجي بنت ابنتي با يا kuke ganin za a yanzu ga sai yarinya da duk duniya ma bawon ta tsara sama da almajiri in ta ga ni almajiri ne ba san me zai faru ba kokarin da kake da shi ni ba ni da shi ai kokola duk daya ce kai dagiya ce in dai ka sa aranka za ka yi to za ka yi ba dan da yaushi zaki ka yanzu zan mai aka banki sai ba kace ga mu kace ga mu wannan dan abincin ka samu mai shi ma da kyar aka samu ni da nake so kamun abincin da zan ci yanzu in ci antuma anti da dare wannan dan abincin ka samu mu ba ka da neman abincin da ci mutakar zan samu abin da zuciya take so babu abin da bari biya kana nufin koda hakan sai sa ka rasa rayuwa koda hakan zai zama karshen numfashi ma a duniya kai shiru ke ma ki shiru dan ba haka ba wannan abin zai iya janye wata matsala daban wallahi zan bara ni kin san ba mu dade daga tashi da karatun mu na asibawa mashi ba ne da ko sisi balantana in taimake ka sai ka ce mai da galibi a wajen sa muke zuwa mu nemi tarbiya kan ni zaka dinga zagin su Allah ku rabu da shi ba gware mu da shi ba ma ku wanne ya ganku kuna irin wannan gugun abu wallahi tallahi ba ku da zarja a wurin a sararriyar zuciyar ku ya kamata ku aika ku wannan sabon saboda ingantaccen zuciya ta fi kafinta a sawon sabon yau wata mun zuke ta tunanin wallahi wanda zan aika ya so ni itace yanzu kana nufin ba za ka shiga ba? Ka shiga. In ka shiga ka ce ina ke shiga. Kana so ka ce ba ka ga ɗalibaina ba? Gaskiyar magana babu wani labari game da wannan yaro. Zan iya kassara ka. Idan kuma uwarka ta yi magana, zan iya kora ka da kai da uwarka. Dan in canza ta inda ka san ina canza riga ne yau da kullum in yi canza mace na yarda komai ke ce da ni halama jira zo ki ware kai